wallahi ba shiga wallahi Bello Ila ne ya so yayi wani darmu yayi bankara amma duk da haka Abdurrashid ya sulluce mai wallahi amulai fura ciriya Aisha ta kana da sauraron sako nan hidan ne mai fara mai zoma har ta so da marani Malam Musa da Haji Tasu biya marani dan sarki mai doli Bello ne ma yake yi wallahi Bello ba ya ci Abdurrashid Bello ne sai Abdurrashid ya zabne Bello ne sai wallahi Bello Bello shago ya da lada. sai wallahi ba Allah Abdurrashid Wallahi. sai yi ta kai inda ta kai ta Bello Ila ka shiga saho Adamu Abdu kar da final gobe da sai in Allah yarda